bani kiɗan nagari. Sadiq ya zo da shiri na ɗumbin alkairi domin nemi tsari daga masu nufin shari. Da kai da ashanarka a garin sai mun kore kabiri. Zuma zakin kashinki muke hanga mun manta gari. Ga sakon diji Dada da Umar Gamiji ya ce ai APC. Ga kuma darakta mun samu rufin rabuta. Misalin su Barau Wakos ya ce a bar wa Sadiku kawai. Darakta midiya ji wannan rabul Isa Matore a bar wa Sadiku kawai. Ga Sadiya Faruku ministan jin kanmu uwa dai mun samu. Ga kuma daraktan mata Maryam Shalom sai APC. Ga Nafisatu Bello ku ce mini PM minista barai ni. Sako ya riske ni na tuba a yafe ni. Ga Ibrahim Sokoto siniya direba gun marshal. Ga kuma CNC direban barde yasa. Ga Comrade Abba Nura na Ninja APC. Ga Babalan Taima ya ce a bar wa Sadiku kawai. Ga Baba Kyari ya ce a bar wa Sadiku kawai. Mustapha Supertanda shi ma sai marshal. Kaci lafiya shi ma sai marshal. Awwal Majo ma ya ce a bar wa Sadiku kawai. Ga Umar Uce ma ya ce a bar wa Sadiku kawai. Ilaki yana layi da Buhari Bore ma ya ce a bar wa Sadiku kawai. Ga kuma guguwa ta fashe lema lawan guguwa hayya. Ga kuma mai waka musu afkin karyan yan cori. Ga waina da wuri a mawaki sai da kari a masinta ke akwari. Bana dai mun yo katari za mu samu karin jari. Kuka da shi ne iya karfin ɗan jariri. Zaɓi Air Marshal ku bar kuka fannin salari a Bauchi. A bar wa Sadiku kawai gwamna abi Marshal dan Abakar. Taru mu raya jihar mu domin gobe ake wankin tukunya. A bar wa Sadiku kawai gwamna abi Marshal dan Abakar. Taru mu raya jihar mu domin gobe ake wankin tukunya. Ku nemi waje ku fake akuyoyi domin ga hadiri. Sadiku ake magana a ruwan sama mai gama duk duniya dare daya. Nemi waje ku fake akuyoyi domin ga hadiri. Ya taso Sadiku ake magana a ruwan sama mai gama duk duniya dare daya. Na kowa cikin dukkan lamura farko sakarar bular shi nake. Wanda ya yau na haka kai ma ya yi kayan da kake. Kuma shi ke yi mana mu dai bayi roƙon shi muke. Ka ƙara yi min sutura taru da kai mus'ab na fake. Tare da ɗan nasara kullum na ta yin gaba sam kari in yi baya. A bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar. Tare mu raya jihar mu domin gobe ake wankin tukunya. Sira da amincin ka daɗa wa Rasulallahi duka. Mai girman daraja ma'aiki haifaffen Makka. Yayyan manzanni shafi'un nasu gidan waraka. Domin shi kake yi mana hannu ƙwarya hannun mu baka. Allah da iyalansa mu jinjina wa sahabsun marbiyayya. A bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar. Tare mu raya jihar mu domin gobe ake wankin tukunya. Salamu alaikum sallama ita farko zana muku. Mawaki musabkin na Bauchi gari ke gaishe ku. Da haƙuri da irin salon mulkin da ake yi muku. Jiha duka ta rude an sa jama'a a cikin tasku. Kamar kwai ci gaba amma dai kuma babu ya mai tonan rijiya. A bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar. Tare mu raya jihar mu domin gobe ake wankin tukunya. A ba mu zuma sannan a ba mu maɗaci.
Bauchi haka ke yan Bauchi a ba wasu haƙƙin su haƙƙin wasu kuma sai a rike yan Bauchi mulkin kama karya ake mana an ki bari mu sake yan Bauchi mu da jihar mu ta Bauchi amma mun rasa gu mu fake yan Bauchi masu caɓa da yan fensho ga ma'aikata duk mun ga aya a bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar gabar dai tare mu raya jihar mu domin gobe ke wankin tukunya ana wannan hali kwasam sai Jalla ya dube mu yan Bauchi ya kawo Baba Sadiq domin ya ji kanmu ya ceto mu yan Bauchi domin raya jiha da goben kanmu da 'ya'yanmu yan Bauchi to dukkan dama mu lura da kyau na hannunmu yan Bauchi mu sa hikima sosai wajen zaben ga mu sa nutsuwa da kwanya nemo waje ku fake akuyoyi domin gadiri ya taso Sadiku ake magana ruwan sama mai gama duk duniya dare daya a bar wa Sadiku kawai gwamna abi Marshal ba rigima na kowa ku zo mu bi cancanta ku kyale gayyar 'yan hadama na kowa Baba Sadiq ya fi su dacewa ku faɗa ku kuma na kowa ku binciki tarihi shi mai hidima ne wa al'umma na kowa bambancinsa da su a fili yake kamar akwashi da ƙwarya a bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar na kuwa tare mu raya jihar mu domin gobe ke wankin tukunya mun canza a jiha ta amma ta ki ta canza zani na kowa mun ɗauko ɗan gari ya manna dare mun masai ne na kowa kowa na kuka da ku mulkin yaya da gani na kowa canji ya zo manna da yaɓe gwamma mu sake gini na kowa ya Marshal na gari na kowa mu shi za mu bi ba hamayya a bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar gabar dai tare mu raya jihar mu domin gobe ke wankin tukunya Sadiku muke kawana gwamna talakawan Bauchi duka yan Bauchi shine zaɓin mu PDP Bauchi ta halaka yan Bauchi dan bana APC za mu yi masu jini a jika yan Bauchi mu sai Baba Sadiq za mu kasa mu tsare mu raka yan Bauchi Allah za ya mana da shi muka dogara bai kuma ba mu kunya a bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar gabar dai tare mu raya jihar mu domin gobe ke wankin tukunya Madau mai dattaku mai kyakkyawa ta mu'amala yan Bauchi mai kishin jama'a wanda in mun koka za ya kula yan Bauchi wanda yake burin ya fitar mu cikin halin wahala yan Bauchi Baba Sadiq ya zo da shirin magance dukan matsala Yan Bauchi. dan shi talakawa ne a ran shi nufin sha'ara ya jiha gaba a bar wa daya Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar gabar dai tare mu raya jihar mu domin gobe ke wankin tukunya idan rana ta fito ƙaryar tafin hannu ya tare yan Bauchi gobe na ga Marshal zare da bawa za mu ware yan Bauchi sai Baba Sadiq ƙaryar wasu dai kuma za ta gure yan Bauchi intelligent ne shi yana da fasaha ya kware yan Bauchi jajirtacce ne wuya bai sa sam ya ja da baya nemo waje ku fake akuyoyi domin gadiri ya taso Sadiku ake magana ruwan sama mai gama duk duniya dare daya Sadiku na kowa ne mutum na mutane mai jama'a na kowa yana da mu'amala koyaushe ka gan shi cikin fara'a na kowa idan muka same shi matsayin gwamna mun yau sa'a na kowa duk wani ba shi ba mu karkada kanmu mu ce a'a na kowa Sadiku muke kauna a gwamna al'ummar karkara da maraya a bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar gabar dai tare mu raya jihar mu domin gobe ke wankin tukunya mu bana APC za mu yi saksai mun canja na kowa al'ummar Bauchi mata da maza mu sai maja na kowa tsohon dan gunda ya kasa to bana ga soja na kowa zo mu bi Baba Sadiq ku kyale yan jari hujja na kowa kai da ganin shi kawai ka san yayi daban angon sadiya a bar wa Sadiku kawai gwamna abu Marshal dan Abakar gabar dai tare mu raya jihar mu domin gobe ke wankin tukunya dama sai da gwani ake yi jin daɗin tafiya yan Bauchi ba a gane maci tuwo sai in har
babu miya. Yan Bauchi, Baba Sadiq Marshal fari mai kyakkyawar aniya. Yan Bauchi, Kare shiri ka fito da zuwanka gaba ɗaya sun karaya. Yan Bauchi, Duk wani mai kishin jihar mu ta Bauchi wa kai zai mara baya. a bar wa Sadiku kawai gwamna Abu Marshal dan Abakar. Gabar dai. Tare mu raya jihar mu domin gobe ke wankin tukunya. Zo mu bi Baba Sadiq ku kyale 'yan hayya. Yan Bauchi, Bayan APC a Bauchi ba wata jam'iyya. Yan Bauchi. Bana kowa Baba Sadiq yake fata dan za ya iya. Yan Bauchi, Ja mu je Marshal fari mai kyakkyawar aniya. Yan Bauchi, Sabon gwamnan mu na gobe a jam'iyyar Maja Tsintsiya. a bar wa Sadiku kawai gwamna Abu Marshal dan Abakar. Gabar dai. Tare mu